saboda Allah a cikin gida na ce zan taba subhanallahi ashe na magana da ake gaya mun gaskiya ne an ce kana shaye-shaye kana shaye ashe gaskiya ne to me kake sha Maltina ta shiga cikin gida ka je ka ci abinci tun da zuma maka na jiran ka an dafa abinci kana ta shiga cikin gida ta shiga cikin gida ka je ka ci abinci ko ta shiga cikin shiga ciki shiga cikin banza da wani tun jiya ana bidan ka har yanzu tun jiya baka rawo gida ba ina ka abinci har ya huce amma mun dan je wannan wurin bikin abokin mu to Allah ya shirya miki abinci ka ci kantin nan da kike yi kai lafiya da wannan ba sani bane dan gidan Lado kai shiga gida sai ni da kike soyayya ya riga ta kwani lokacin ne soyayya har aka yi soyayya saurayi ba saurayi ki bane angon ki ne kai Lado mutunci a ciki kaga mutunci a ciki babanka Lado gaba ce tsakanin da shi tun iyaye da kakanni saboda haka ni ba zan yi dan dauki dana in ba wa dan gidan kai ka cokan da ta aure ka ma gara ta mutu ba ta aure ba idan kai baba me ka da ni wallahi ka da Allah ka da a to na ce auren da ba zan bayar ba ka je ka tura babanka ni ka ce na ce kan kare ganin kofar gidan nan wallahi na faɗa kai wa gori ba da haka ni za a wa iskanci in ƙara ga billahi na ƙara ganin ka Allah sai na wulakanta ka ke kuma ta ba ƙare amma wa alaikum assalam kai yaro daga ina haka wancan liman din bane wajen naje gurin yar sai dinga zagi liman ke ina kike Atika zo Atika kace daga ina kake daga gidan liman nake gurin kai baka san me yake tsakaninmu da liman ba liman ai da liman ba me ya shirya mu a duniya sai dai a lahira gaba ce tsakanina da shi tun kakanni da kakanni suka mara gadata baba soyayya ba ka ji zagin da yama me zagi ya dinga tsine ma wai kai kaza wai ai da ma tare su kuke da su Sa'adu DPO ne ko ba irin zagin da bai ma au dole ai shi liman dole ya iskaci saboda kofar gida da shinge tashi dole ka gane ni zan je in same shi yace ni dan giska ne ni ne dan tasha duk ya ce ma dan gareji haka ya ce ma top zan je in same shi wai da kai zan je in same shi ka gane sai na dawo baba har rawan solo ya ce kai duka rawan solo top zan je in same shi ni da shi yau gara sai dai Allah zan je in same shi kai akwai wanda ya sa a garin da shi da gaban nan wallahi ba shi salamu alaikum malam salamu alaikum malam alaikum salamu salamu alaikum malam waye ne haka yake ni ne wajen ka na zo me kawo ka ai tun da kai baka da zaman lafiya ba za a zauna ba me ya hada ka da dana me ya hada ka da dana ni ne dan tasha zan nuna ma aikin tasha naga alama ni za ka ce ma dan tasha wa da cewa na yi rawan solo to har sa biyo suke zuwa kallo ni za ka ce ma dan tasha lado saurara me ya hada danka da yata ko da me hada ka da dana menene abin da ya hada danka da yata ya zo kofar gidana yin suna hira to da ka taka tinga maka da danka da yata haramiya ko a lahira ban yadda da wannan to ai ni da dana aure ka gwamnati hatsarin mota wallahi ta ba wa dana yarka gara yan nan ta shekara 1000 bace aure ba to me za a me zai ma da yarka to me zai ci a gidanka me za ta ci me kace magana gaskiya ba zan iya dauka yata in baka gidanka wanda kai kanka baka ci da kanka ba kana dauki yata in baka yau ba ma wani malam sanadi
sanadi yau sunan ma kake faɗi na sanadi to wallahi baka nemi zaman lafiya dama dai ba zaman lafiya tsakanina da kai babu tashin hankali ne tsakana da kai yanzu ma aka fara shi ka gane ka jawa ɗanka kunne kai dai ka jawo ka kunne ka jawa ɗanka kunne ka jawo ka kunne ka gane ka jawo ka kunne ka ga dai an nazo har gida zuwa na farko kenan in nazo na biyu haɗiye ka zanyi da nazo na biyu haɗiye ka zanyi na dai zo na farko na ma wannan ka daina ce ni zaka ce ma dan tasha ka dai ji ko to wallahi ka kiyaye ni ka ga tafiya ta ka kiyaye ni wallahi sanadi ana kiyaye haka zo ka ce wani wai yarka ni da ya ta wani dauka baka kai din waye kai a kasan nan who are you shat biju kan da biyo ta mara sanyi irin kama a ce fi sabilillahi zaki zan je gidan ke kuma za mu kwashe yadda za mu kwashe